ai ya audu yake ta ihu kuma wani irin ihu ne wani gurnani dan da yar ma ne ba ai ni ne lafiya a zaune gaina ba ba ne da mutuwa ai kai nan ka ce mun wanda kai matsala ni kuma nan ban ga komi ba gaskiya ba ne kwanta kana ka san ina kwanta lafiya lau ka zo muku da dubban za a yi goyi gaskiya ina kwanan babban kwana kwanciya ban ƙara kwana da shi daga yau har da ma koma wani zuwa sai ne ka kwana ne kare to lafiya lau ke yanzu ya ka koma wuri na ni ba zan tsaya da shi Allah ya saka da mu ɗaukar gawa sai me ka ce gawa me sai ta nan lawa da su ba za wanda da su ya ba za mutum shi ne kawai ya da ta zo da ina kwanta lafiya lau Waya wai lafiya na ga ka haɗa zuwa ni yaka. sai wancan harin gobe dole ka mutu don malam abin da Na ga inda sai za mu na gaya maka baka yi da waje kawai ban da kai ka. ka koma wurin ka ba Idan da ta ni ma kwana can fa. shi ke nan kai ka kwanta ni na fasa kwana gidan ma Me in kwana ni kadai mutai ni gaskiya ka daina bin da ka koma من الشيطان الرجيم الله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الله العظيم صدق الله العظيم wato malam bari in samu dan je gida ran dan kai ce fani da Allah to masha Allah to bari mun dan yi addu'a martin da mun kai aya ba matsala to a wani Allah rawu da shaidan aljanu da mayu da biyagu fataha Allah malam na ciki da Allah wallahi malam yana cikin yanzu nan ya kamata mu sai Allah Assalamu alaikum malam. wa alaikum salam assalamu alaikum assalamu lafiya Allah Kwanan lafiya ya bala'i ya mutane malam ba lafiya kawai malam yayi ne ba lafiya aljinu na mu bacci kai aljanu kuna ka dan irin su muke nema wallahi ko ya fiti ne wallahi mun je wurin shi ko ya fiti ne kuna washi kuna washi karni ai yau ko ya fiti ne yau sai aka bala'i gari ka mana karni lafiya yana da cikin malam bismillah malam shiga muna zuwa ba wannan matsala ni ne malam dan kwandalo ko kai kuri da ya wannan na kai ku shigo da Allah ku shigo bismillah ai wallahi yau ko yi kuri da ya kanka sai ya fita mun ga da su karto kai ai ku amma ba ku ta waje wasu Qur'ani station wannan ake adu ne ai aiki da kyau ne malam Allah ya tsara gawa kwano kai wa nan mun da wani kuri masha Allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو القيوم kai gani wannan aikin babba ne dan na kawo dan na aikin babba ne a'udhu billahi malam kai bala akwai matsala an fara wannan ba a fito bane ba gaskiya Allah ne aka yi wai kai malam wai ka taba
wannan mahaukacin gani haka wai yawa akwai wannan mun yada shi kawai malam ai hulan ma na musu wallahi ba wallahi malam lato sai an jima Allah ya kiyaye gaba Allah ya kiyaye gaba akwai yanzu yin bayani ya yi an samu sauki